Fulani mu bororo na daji kun zo a kasan nan ku yan uwanmu ne mun yadda ku yan uwanmu ne mun muku maraba to ina son tambaye ku mu kan musulmi ne ku kuma da kuka so yan uwanmu musulmi ne ko ku ba musulmai ba dole ku bada wannan amsa daya in ku musulmai ne to ku zauna daji ku zo kuna daukan mu daya sai mun bada kuɗi ku daina don wannan Allah bai yarda da shi ba in kuma ku ba musulmai bane ku gaya mana mun yi fada da kafiran da za mu yi da na yanzu don haka duk wani bawa a kasan nan daga yau ya kirga na bashi kwana 30 idan an shi gaba da zuwa gari a kama mu a kashe ku kuma ba ku fito kuka saya kuka fada da wanda wannan yake yi ba to mu kuma za mu zalayi duk inda muka sami bororo za mu kashe shi ba za mu tambayi sunansa ba ba za mu tambayi abin da ya kawo shi ba ba za mu tambayi inda yake ba in za mu kare amma gaskiya dole fita bara yadda za a yi wani shege ya zauna daji ya ɗauki matanmu ya zo ya zina da shi to ku kuma mutanen gari sun kani iware duka ku ji an sami hakimi guda ma'ango guda yana hada baki da barayi kuna ganin wayan sanda suka bashi beli sannan ya koma garin ku kuna hauka ne to daga yau ku ji duk wanda aka kama shi a gari yana hada baki da yan fashi to za mu kashe uwansa za mu kashe ubansa za mu kashe kaninsa za mu kashe wansa kuma yan sanda ku ji mun yadda ku yan sandan Najeriya ne za mu ku darajar ku amma da muka gani dan sanda ya kama kidnapper ya sake shi mu kuma za mu non gunmen na yiwo ba yadda za a yi mu zauna ba za mu yi bacci a gidajenmu ba talashin da muke ciki ya ishe mu ba za mu bari wani kuma ya kara ba don haka zan kara bororo ardo dukkan ku mun san kun san wayanda suke yin abin nan ko ku haɗu ku yi maganin abin nan ko kuwa mu kuma za mu nemi maganin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan aka sake kama wani za mu shiga dajin nan duk ba fulatanin da muka haɗu da shi mu kashe shi ba ta sunansa ba. You are a living witness. Government is doing everything possible, to calm down this thing. You are a living witness. What happens just 3 weeks ago? There are a lot of progress, and also Mr. President is on it, and I believe we are going to succeed at the end of the day. I also want to urge Nigerians to also stay behind the president and support him for the fight against insurgency.